Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau na zo muku talla kuma na zo muku da 'yan guyan-guyan. Jama'a, kai jama'a, duniya ta zama abin tsoro. Wai kana zaman ka sai ka ga mutum ya zo ya liƙe maka ya manne maka ya ce maka biyayya sama anti ƙasa. Ashe kaska ce raɓuwar jini. Sai ka ga mutum ya zo ya fara adawa da kai. Sai ka ga mutum ya zo ya fara yaƙi da kai. To duk yaƙin da zaka in ka je wani gurin akwai inda zaka tsaya shine bodarka. Mana ai kayan kamfani daban da na shago. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a yau a cike nake da farin ciki. Dama kan dama. Allah na gode maka. Allah kai ta sawa in mun yi su ce sai sun yi irin abin da muka yi. In mun yi su ce sai sun kwaikwaye mu. Daga ina za su kai inda za mu je mu fa daga Allah ne abin namu. Sa'ad daga Allah take. Ina al'umma, ina mutane na, ina kwastomomi na. Yau na zo muku da gagarumar zuma. Wacce idan kika shaka wannan zuma, zuman nan ma sunanta back to back. Kun san mene back to back yake nufi dai ko? Wannan zumar ina son dan Allah ku sha zuman nan. Ku yi amfani da zuman nan. Wannan zumar tana yin aiki guda uku a jikin mace. Number 1, za ta sa ki matsin kuma matsin ciki. In kika dawwami zuman nan kina sha ji zaki kin dawo bajin ma. Za ta sa ki matsin ciki. Za ta cire miki duk wani infection da yake cikin maraki. Za ta kankare ta goge ta flushing ɗinsa ta aro miki da shi ƙasa. Ko kina fitar da farin ruwa idan kika durfafi zuman nan kina sha wallahi sai kin sha mamaki. Sannan kuma zuman nan tana ƙara ni'ima. Tana ƙara ni'ima. Tana ƙara wa mace daɗi. Tana sa mai gida ya ji hankalinsa ya kwanta domin zuma ce mai tarin laƙani. Wannan zumar idan za a haɗa ko da yake ba sai muku bayanin ta ba saboda akwai in satar amsa. In sai ki ji me sa ta yi kaza ni ma bari yi kaza baki na da goro. To ku zo ku sai zuman nan. Ku yi amfani da zuman nan. Za ku sha mamaki akan maganar da nake muku akan zuman nan. Kun san ba na kawo muku kayan banza. Wallahi na yarda da kayana kuma kwastomomi na ina alfahari da ku. Ban taɓa fitowa gari ya waye ban ji wani review na magani na ba, ban ji wata godiya ba, ban ji wata addu'a ba. To ku faka ku zo ku sai wannan zumar. Kar ku saki a baku labari. Zuma ce mai tarin sirrika, mai inganci kuma a ƙaramin farashi mai sauƙi. Zuma fa ina nufin tsini ba tsini ba ne ko zuma. Zuma dai. Zuma tun da shi tsini ai ruwa ne. Zuma ce ta maganin mata ba irin honey pure honey din nan ba. Zuma ce na maganin mata back to back. Wannan back to back ne kawai ki je ki yi amfani da shi. Ki gwada. Ki sha mamaki. Ki zo ki bani labari. Muna nan a garin Abuja kuma muna da shago a garin Kano. Idan ku shigo garin Abuja, ku zo Ƙaura Market opposite in Prince and Princess. Idan kuka shigo wannan plaza, za ku ga shagon mai sa'a Fashion and Beauty Palace. Muna gyara ba abin da ba ma yi wa mata. Muna kare darajar mu a gurin mazajen mu. Muna ƙara wa kanmu inganci. Muna ƙara wa kanmu capacity. To, mata albishirinku. Ina fa zuwa da kayayyaki kala-kala. Nan ba da jimawa ba ma. Zan kawo muku wani magani shi sunansa ma mai capacity. Dan jijjiga mai capacity. Ki jijjiga shi ki sha mamaki. Kar ku bari a baku labari. Muna nan idan muka bude shagon mutum da karfe 10 har zuwa karfe 6 na yamma muke rufe shagon mu. Muna ba aika kaya ko ina online duk ƙasar da kake a duniya in dai ana hawa jirgi ana zuwa muna aikawa da kayan mu can. Ba inda ba ma aika. Muna da shago a Kano, muna da shago a Abuja. Ba abin da ba ma siyarwa a shagon mu. Muna da ingantattun turarurrukan wuta kuma muna da ingantattun magungunan mata. Kar ku saki a baku labari. Sai kun zo. Mai sa'a Fashion and Beauty Palace. Ta ku ci.